kuma waɗannan su suka zaɓi Buhari kullum bala'i na ke na zaɓi mutane amma a ƙarshe su ɗin herget suka yi kuma na da can yanzu na jira ko wani ɗan kamar na samu kuɗi a lokacin Buhari ya zo ce zai mun martani tumu da shi tumu da mai gidan tumu da ƙololon ma ba abin da zai ba na san komai na san iya kulle-kullen da aka yi duk wani kulle-kulle da aka yi na bola tun biyu fadi na sani duk wayanda suka ce kar a yi mu kar a bi mu kar a bi mu ko APC ne wasu ma suna nan a cikin mukami a cikin abin da ba za a ba hada wani abu in dai ni ba za a bi mukami ko ba za a bani ba to kada in ga wani wanda ya yaƙe mu a cikin hidimar nan kawai kowa ya fita duk wanda ya san ya yaƙe mu ya bar gwamnati a cire su idan an cire sankan ya kwanta kun ba haka ba yanzu azzar ne kwanan nan ya ga ta hanya Abuja abu ya ga ta abin Allah ya kiyaye da na mutu to da kawai sai dai ya ga ta sai dai a kawo miliyan goma sai dai ga mai aiki wajen miliyan 100 ta tara a gidana da buhunan shinkafa su kuma yan gida suna ta kuka ga yaya ana cewa ai rana ya tafi rana wani kokari ka gani haka zan tafi kenan da wannan tsari ba zan yi hakuri irin wancan ba kuma ina jira duk wani wanda zai martani ko kuma dan gigin nashin gwamnatin Tinubu ya zo ya ce zai mun duk duniya zai yi mahaukaci in ban da Tinubu ba wanda ke ba da gudunmawa duk wani wanda ya taimaki Buhari ne kan duk ne dubu ɗari biyu jari ne kan duk ne miliyan ɗaya ne kan kuma waɗannan su suka zaɓi Buhari kullum bala'i na ke na zaɓi mutane amma a ƙarshe su ɗin herget suka yi kuma na da kan yanzu na jira ko wani ɗan kamar na samu kuɗi a lokacin Buhari ya zo ya ce zai mun martani tumu da shi tumu da mai gidan tumu da ƙololon ma ba abin da zai ba na san komai na san iya kulle-kullen da aka yi duk wani kulle-kullen da aka yi ɗora ma ba su san mu da muke wahala ba to a wannan gabar ma an shiga cikin gwamnatin ana yin ministoci ko kuma an yi ministoci yawancin ministoci nan wasu za su yi musamman ba ga ku a gwamnatin bola mu shiru ka ce musamman ba ya kai ganganci saboda haka idan aka tafi haka aka ce an gama komai ni ba a san ni ba in dai gurin minista ne bai ma gano ba sai an ce mai ayi wannan wakar Jackson jagaba shine jagaba ya ce to thank you kai kokari zan ganka to ani bai na wuce ka annan gwamnati ya kamata idan za a raba ministoci ko da ba zan samu ba ni ne zan ce a ba wani don mu mun san waɗanda suka yi mun san waɗanda suka yaƙe mu da yan APC da yan waje saboda haka idan yanzu aka kulle kofa ba ni to duk da ta fito nan gaba za a ce da ni aka yi ta wannan yana nuna kenan kai yanzu kana jira kirawo ka ko mukamin minista ko wani abu a'a mukamai dai an yi na wuce mukami wa daya mutum nawa gani a nan kana nufin ka ce duk taron jama'an nan sun kai kowa sai ya rabauta da roman demokaradiyya ta hanyar wata kujera a ba wai a ce duka ba amma dai an ci wanda za su iya idan an ci wanda za su iya aka ba su aika za su riƙe sauran magana ake ta ni lokacin idan ka tafi da shawara kuskuren Buhari shine mutanen da ya ɗora ma ba su san mu da muke wahala ba to a wannan gabar ma an shiga cikin gwamnatin ana yin ministoci ko kuma an yi ministoci yawancin ministoci nan wasu za su yi musamman ba ga ku a gwamnatin bola mu shiru ka ce musamman ba ya kai ganganci saboda haka idan aka tafi haka aka ce an gama komai ni ba a san ni ba in dai gurin minista ne bai ma gano ba sai an ce mai ayi wannan wakar Jackson jagaba shine jagaba ya ce to thank you kai kokari zan ganka to ani bai na wuce ka ya kamata idan za a raba ministoci ko da ba zan samu ba ni ne zan ce a ba wani don mu mun san waɗanda suka yi mun san waɗanda suka yaƙe mu da yan APC da yan waje saboda haka idan yanzu aka kulle kofa ba ni to duk da ta fito nan gaba za a ce da ni aka yi ta wannan yana nuna kenan kai yanzu kana jira kirawo ka ko mukamin minista ko wani abu a'a mukamai dai ani na wuce mukami wa daya mutum nawa gani anan kana nufin ka ce duk taron jama'an nan sun kai kowa sai ya rabauta da roman demokaradiyya ta hanyar wata kujera a ba wai a ce duka ba amma dai an ci wanda za su iya